kin ga dai yanda abu ya kasance. Haka ne. Daman ke ce tintini baki bani dama ba. Da kin bani dama, da tuni mun wuce wannan wajen. To, ka san komai nufi ne na Allah. A da ban gane ba, amma yanzu ni kaina na gane gaskiya. Mai gida ka gan shi nan wajen nan mai gida. Da na gan shi da shi na zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida kawai ka gane yadda ba kowa a wajen nan ko fito ma da karfe ka sassara shi kawai. Wallahi kowa sai ya ci uwarsa. Wata me sa baka da mutunci ne kwata-kwata? Ka taro masifa da bala'i na rantsar da Allah. Ba ka ganin kamar akwai munafukai a cikinmu wanda idan mun riga mun yi sirri suke fitar da komai. Su wane ne idan muka yi sirri suke fitar da shi? Wallahi na rantse da ubangijin rana da wata kaf ahalinsa babu wanda zai kara shakan numfashi a cikin salama. Wannan alkawari na ne. Wannan wahalar da muke sha wanda kawai ai mai kankat. Lissafi na fa ba kwace waye ba. Ne za a zara da ɗan kasiri. Wannan ba hujja ba ce. Lalle ku zo min da kuma sha. Ji ba yayi nisa. To ƙasa za ya dawo, na shiga ban gani ba baya ce tarbarawo. Rijiya ta zurfi ruwa za zo ta kawo. A ka wuce lalin zanen kai saka. Tumar duro. Ku yanka da mu. Dabe duk wani wanda ka sani ina bin sa kuɗi ko kaya ka tarkato min gaba ɗaya kaya na cinye kuɗin ba nan ba da su ba. In ba a zo tayan inda za mu yi haka da sarari ba jahimu ta ya kushe ni wallahi na ci uwar wuya. Ƙarya ne wallahi. Kana son tamanin ta cika mai. Wai wallah. Rigar kaya, in kwaure ya yi girma.